Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A yau ne za mu kawo muku wani application mai ban mamaki, wadda da zarar kana da numban mutum za ka iya bibiyan shi ka ga duk fotunan da yake ɗauke da shi akan wayan shi, ko kuma ka bibiyi inda yake da sauran dai abubuwa na ban mamaki. Ku biyo mu kai tsaye saboda ba ma son bidiyon ta yi tsayi. Da farko za ka je Play Store naka, sannan kuma zan bar muku shi a ƙasan description, zan bar muku link ɗin a ƙasan description. Sunan application ɗin za ka gan shi kamar haka, za ka rubuta earcon. To kana rubuta shi ka ga na sama na farkon nan shine application ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Saboda mu muna da shi akan wayan mu, ba sai mun sake abin nan downloading ba. Kawai da farko za ka je kai tsaye ka taɓa wajen open ɗin nan, za ka buɗe shi kamar haka, sai ka ɗan jira shi. To sai ka zo ka ga sai inda ya rubuta get started ɗin nan, sai ka zo ka danna wajen get started ɗin nan. Kana rubuta get started ɗin nan sai ka zo ka buɗe wannan na saman nan inda ya rubuta to show call history and match photo to your contact ɗin nan, sai ka taɓa shi ka kunna shi. Sannan kuma sai ka taɓa shi ka kunna shi kamar haka. Sai ka zo na ƙasan ma shi ma sai ka kunna shi, zai kai ka. Sai ka zo ka kunna nan wajen ma kamar haka. To zai sake kawo ka cikin application ɗin kai tsaye, sai ka danna continue. Kana danna continue, nan abin da yake buƙata za ka sa mishi numban wayanka ne kai tsaye. Ka ga ya kawo min nambobi da yawa a cikin nambobin, idan ba wayannan nambobin nake so na yi amfani ba, sai in sake sa numba da kaina haka. Misali sai in sa abin nan 80, misali sai in sa kamar haka. To sai in danna connect. Don ka danna connect zai kira ka a number waya, ko kuma sai ya verifying. To ka ga ya yi verifying. Yanzu ka ga ya kawo sunana, sai ka taɓa this is me. Kana taɓa this is me ɗin nan sai ka ɗan jira shi. Wannan yana uploading ɗin duk wani contact naka a cikin wayanka, sannan zai shiga cikin wayan wancan mutumin kai tsaye, ya kawo ma fotunansa da yake ɗaura a Facebook da sauran abubuwa dai. Za ka jira shi ya gama loading kamar haka. Za ka ɗan jira shi, ka ɗan jira shi. Yawwa ya gama loading. Haka yanzu a cikin contact ɗina ina da su Maryam, Aram, Waya da sauransu. Ka ga nan duk suna ne na abokai na wannan contact ɗin da nake da su akan wayana. Idan kuma wannan history kenan, wannan nambobin da ka kira da wanda na kira a cikin kwana ɗaya, biyu. Sannan kuma za ka iya zuwa kan home, za ka yi kai tsaye. To yanzu alal misali yanzu idan ina so in duba numban wani a ciki ko in duba fotunan shi, sai in je misali kan yara wannan, sai in taɓa shi kamar haka. Idan na taɓa shi zai nuna ma idan kana so ka yi magana da shi ta WhatsApp ne, ko kana so ka kira shi ne, ko kana so ka yi magana da shi ta Facebook ne. A'a, ba wannan ba ne mu buƙatar mu. Buƙatar mu shine muna so mu ga fotunan da yake kan wayan shi. To ka ga sai mu danna kamar haka. Ka ga ya kawo mana. Za ka kira shi ne, sai ka je ka taɓa wajen photos nan daga sama. Za ga wajen photos, za ga wajen photos ɗin nan. To zai searching ɗin fotunan shi. Za ka ɗan jira shi. Duk foton da yake da shi a cikin wayan shi za ka gan shi a nan kai tsaye. Za ka ɗan ba shi minti 1 zuwa 2 saboda ya gama searching duk fotunan da yake kan wayan wancan wanda kake so ka duba ɗin. Yana ɗaukan ɗan yawa. To ka gani wannan shine fotunan da yake kan wayan shi. Wannan fotunan shi ne da yawa. To haka ne application ɗin yake. Sai ka yo back, idan kuma sai ka yo back kamar haka. To ka ga ka duba ɗaya. To wannan haka za ka duba duk wani wanda kake da contact nashi, kana taɓawa duk wani fotunan da yake da shi akan wayan shi zai nuna maka kai tsaye. Sannan kuma wajen photos ɗin nan, kana taɓa wajen photos na gashi wani Bati ya ɗaura sabon photo a Facebook, gashi kuma yanzu ya ɗaura sabon photo a Facebook. To wannan abokanai na ne. Duk wani da zarar mutum ya ɗaura ni photon shi ko a Facebook nashi ko a WhatsApp nashi, a wajen photos ɗin nan za ga zai nuna maka shi, sai ka duba kai tsaye. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon ɗin.